dai na gaggawa Bauchi ko kaɗan kar da mu damu dai na gaggawa tun daga bala mai kishin mu dai na gaggawa mu ta yawa sabon gwamnan mu dai na gaggawa yanzu za mu amfani jihar mu dai na gaggawa mai yi hankali kar a zaga mu dai na gaggawa mai bakin halin shi zai kamu dai na gaggawa masu korafi manya yara dai na gaggawa kar da dai ku manta da bara dai na gaggawa ba kuma da yanci na lura dai na gaggawa kar ku mai da zancen almara dai na gaggawa shugaba bala kuma shi kara dai na gaggawa tunda kun ka zaɓe shi da kara dai na gaggawa yanzu zan yi waka na rubuta dai na gaggawa gwamnatin bala zan kare ta dai na gaggawa duka wanda zai zo kushe ta dai na gaggawa na yi tanadin duk kalmata dai na gaggawa zan fito da dukkan hujjata dai na gaggawa gwamnatinmu yau muka fara ta dai na gaggawa mai bakin ciki ko kyashi dai na gaggawa yaya baka san wani ya koshi dai na gaggawa ka ci naka ya zaka hana shi dai na gaggawa lokacin shi ne maza kyale dai shi na gaggawa tunda ka sani baka da goshi dai na gaggawa ganiyar mu ne mun wuce yashi dai na gaggawa masu ce bala ya bunsa su dai na gaggawa sai a hankali za ku gamsu dai na gaggawa gwamnatinku ne ba mai musu dai na gaggawa masu yan adawa kyale su dai na gaggawa toshe kunnuwar jin sharrin su dai na gaggawa so suke a bar ku a raya su dai na gaggawa zan yi tsokaci ni shalele dai na gaggawa wanda bai bukatar ji kyale dai na gaggawa zan yi martani na asilale dai na gaggawa yanzu ba bukatar yin talle dai na gaggawa ba mu tura kofar mu a kule dai na gaggawa yan tale da yan tsalle kyale dai na gaggawa ai bala ba zai ci amana ba dai na gaggawa bai fito da niyyar sata ba dai na gaggawa kai da kai rashi zo ka ci gumba dai na gaggawa gwamnatinmu mu ba mu ware ba dai na gaggawa kuma ba za mu je da ɓarawo ba dai na gaggawa an ka zo da ci gaba mun karba dai na gaggawa masu ce bala ya raina su dai na gaggawa wasu sun faɗa ya kyale su dai na gaggawa wasu sun kace an manta su dai na gaggawa masu kasuwar hanya ga su dai na gaggawa sun kace bala ya tada su dai na gaggawa sun yi korafi su ba su gamsu dai na gaggawa manufar shi ai gyara jiha ne dai na gaggawa kun ga dole zai saita mutane dai na gaggawa kasuwar kuna kan hanya ne dai na gaggawa wasu za su cutar da mutane dai na gaggawa kun ga nazarin shi muhimmi ne dai na gaggawa yayi haka domin kishi ne dai na gaggawa kwanaki 100 ba mu koka ba dai na gaggawa shekara guda ba ta kare ba dai na gaggawa bai yi alkawar da ya fasa ba dai na gaggawa bai zamo yana zalunci ba dai na gaggawa shawari da an bashi ya karba dai na gaggawa yaya bauchi za ta zamo a gaba dai na gaggawa kar mu zam cikin mai kushe shi dai na gaggawa mu yi addu'a don kare shi dai na gaggawa in ya kuskure maza ta da shi dai na gaggawa kar mu kau da kanmu mu kyale shi dai na gaggawa babu mai faɗi mun raina shi dai na gaggawa in ya yaudare mu mu kada shi